yau in ka ɗauka akwai wanda na rantse da Allah wahalan da kultamfa yi wallahi bai ɗauki mene fi komai abin da ake cewa ƙwayan zarra. Amma kultamfa wani fa zai tambayi kultamfa ya ce yaushe ma jihar Bauchin ta mutu ne da har kake magana a raba gadonta. To ai wato in ka ji mun ci a raba gado wato duk lokacin da muka saka ka a gaba muka yi kamfen muka ci to abin da ake kira rabon gado ne ai zama ake a tebul wane komishina wane kai advisor wane SSA wato shine rabon gadon da muke nufi. Dama dai dan haka kuka yi ba wai dan al'ummar jihar Bauchi. Wannan din ma ai shine dan al'umman muka yi don kuma gaya ma ka gane dan al'umman muka yi. Ni ne aka bani SA na samu kuɗi almost ina jin bai kai dai miliyan 1 ba gaba ɗaya na gama wannan wata 7 din dan iya ce ma na rantse da Allah in Dangwale na sun ci kuɗi ya fi sama da 400 a ciki. To da ba a ban SM ba ta ina ran ba su saboda mu ne 'yan anguwan ya yi wannan nasi mu ne kullum ake kwankwasa mana kofa. To a wannan gaban mai girma gwamna muna so ya gane wani abun ana dan adawa da ya gaya mana amma kuma yana tashin mu daga bacci ne sakamakon yanzu siyasa duk yanda kake ta wuce da yanzu kake tsammanin ta kowa yana yin siyasa nan ne dan ka taimake ni kamar yadda na gaya muku a baya ita soyayya ne ke haɗa siyasa amma ba zai yiwu mun yi siyasa he ana ɗebo wasu wanda ba su kai mu komai ba su kuma da kowa ina zuwa ɗan jarida ba su da kuma kowa he kaga an ɗauki ɗarkeken appointment an ba su. Amma wata kilkokul tamfa gudumawar da su suka bayar wata gudumawa ne ya fi tara 'yan Dangwale ka ce su zaɓi mutum akwai wani arzikin da ɗan siyasa yake da shi da wuce na mutane ne kuma wannan maganan da muke ma mu ba muna yin talaka bane in ka ce ƙarya ne he ka hau yanar gizo ga shafunan sada zumunta daban-daban abubuwan da muka yi wanda muka baiwa al'umma kuma muka ce al'umma su duba wannan abubuwan amma su da muke magana mai girma gwamnan da ya basu ba sa yi yanzu ma barin ɗauko ma wani misali da wani mutum ɗaya a Bauchi ana kiransa Dandazi ya zo ya kwaikwaye abin da na yi ne wato ni na fara ikiratin ɗin ko in ce na kyankyashe koyin ƙaura lungu-lungu aka zo shaidan daji ya zo shi ma ya zo ya yi Tinubu lungu-lungu ka san da aka tashi saka masa shi a rabon gada yanzu SA ne na shugaban ƙasa hatta mai girma gwamna na je na ganshi sun ɗauki hoto a bila da shi to ni kuma da na yi sama da shekara 5 ina wahala na rantse da Allah don daji bai ɗauki rabin yatsana a wahalan da na yi wa ƙaura ba. To amma yanzu kultan fafa ya ce an bashi mashawarci ko kuma mataimaki a siyasance ga shi mai girma gwamna baka ganin kai ma ka kai wannan matsayi? A'a baka ji farko na ce ma yan adawa sun ce mana SA din zaɓe ba mu fa SA din zaɓe ne kai kuma ka yadda dama SA din na zaɓe ne? A'a to biri dai kama da mutum tunda har yanzu ba a dawo min da appointment din ba ko baka gane ba ne yanzu fa muna dokan shekara 2 ne ta rage ba kuma muna wannan maganan amma ni daɗin da nake ji shine akwai maganganu da nake ta yi kullum akan maganan tifa wannan yau ya kamata yau don warware zare da abawa sakamakon mutanen jihar Bauchi sun ce kul tamfa walole kul tifa to barin ga musu wani abu daya akwai abun da lokacin da muka raba wani empowerment wanda wannan empowerment din a Bauchi local government muka yi tofa Bauchi local government tana da ward guda 20 a ward 20 din nan babu wanda ba mu ɗauki mata sama da mata kamar irin mata 5 nan mu ɗauki 4 nan mu ɗauki 6 yanzu kamar in ka je uwa uba kamar makama A makama B maji daɗi A maji daɗi B dawaki harɗo da irin su ɗan iya irin su ɗan kade saboda wannan guri mun ɗebi mata sun kai kusan 10 muka ba su tallafi wanda wannan tallafin daman ba mu an ce muna yin aikin gwamnati ba a yin ta da baki ana yin ta ne a rubuce don haka don kawo muku don nuna wa mutane masu sauraron mu wannan takarda gashi yadda muka sarrafa shi wannan da kowace mace ne da namban wayanta da anguwanta da komai nata sai da muka raba wa mata zani sama da mata kusan 150 ne suka ci gajiya. Daga ina waɗannan kuɗaɗe suka samu asali har aka yi raba? Da a zo wajen in ka duba za ka ga an ce tallafin Abubakar Magaji kultamfa na PDP tare da gudunmawan Abdulrazak Nuhu Zaki Aluja na siyasan jihar Bauchi. To abin da ya sa a lokacin an ta takaddama kultamfa ya raba fom a maimakon a ga hoton lamba 1
sai aka ga hoton komishina. To hoton komishina da muka sa abinda muke faɗa Nuhu Zaki yanzu ne, ai yanzu gashi takaddaman ta taso, yanzu an ba dan alherin da ya shuka ba da taimaka mana da yi, mu kuma muka gane cewa in ka ba mu naira 10 a siyasa ba wai ka ba mu da 'ya'yanmu ba ne, mu da 'yan anguwan ya ayyuan nasu ka ba mu. Wannan abu da ka gana buga na sa Nuhu Zaki yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa wanda tun da aka fara gwamnatin ƙaura ba wanda ya taimake mu kamar shi. Duk wani ƙaramin ɗan siyasa yanzu Nuhu Zaki ne dai iya zuwa tsakiyar jihar Bauchi, wato ita kasan Bauchi local government ita ne zuciyar siyasa, dai iya ce ni Abdulrazak Nuhu Zaki na taimaki mutane sama da mutum 500. A cikin mutane 500 da na taimake su da a iya samu sama da mutum 300 sun samu abin dogaro jari. To amma wannan da muke faɗa sauran kabal ɗin da suka je suka zagaye mai girma gwamna, su kuma su fito zuciyar siyasan jihar Bauchi su ce ni ne wani na taimaki mutane 500 sakamakon wasu sun yi arziki. To ana ganin akwai waɗanda suke ganin wuraren da aka bashi ya riƙe wurare ne da suke da damshi kamar yadda suke faɗa irin na siyasa, ba za su yi mamaki ba don ya ɓadda irin waɗancan kuɗaɗe akan mutane saboda matsayinsa da kuma kujerar da aka ɗauka aka bashi. To ni da na raba wannan turaman zannuwa a lokacin ma ni ba a bani SA ba, a lokacin ina da ƙarfin wani arziki, wato kamar maganan tifa. Lokacin na sai da tifa na dan naji kullun na yi magana suna so su ji wa tifan nawa ne, to yau bari in gaya muku kuɗinta. A lokacin na sai da tifa na da ɗan kuɗi na da yake account ina da naira miliyan 9. A naira miliyan 9 nan a ciki muka ɗibo muka shiga zuciyar siyasan jihar Bauchi, muka ɗebu turaman zannuwa kamar yadda na gaya muku muka siya, kuma turaman zannuwan nan mu ba Kano muka je ba, Central Market muka je. Akwai sabon shagon Malam Sabo wanda yanzu ina jin shine kaman sakatare na Central Market, saboda na san da ku je ku bincika a wajen muka sayi zanin. Ka san zanin nawa muka siya? Na sayi zani na kusan naira miliyan 1 da wani abu ne na raba wa mutane. Ni ba komishina bane, ni kuma ba da kujera. Ka fahimci wannan maganar da kake, wato ina so in nuna ma ita kanta mutanen da suke tare da mai girma gwamnan ne sun raba shi da kwamanda na gaskiya, wato Abdulrazak Nuhu Zaki. Wallahi tallahi mai girma gwamna, wallahi tallahi Allah ka zama saida, ni Abubakar Magaji na baka shawari irin na gaskiya, saboda anguwan ya yi wannan ya ma nisa, amma billahi allazi la ilaha illa huwa baka da kwamandan da ya wuce Nuhu Zaki. To amma har yanzu suna tare a siyasance, dan me yasa ba zai ci gaba da abin da yake a daɗin ba, idan dai dama kamar yadda wasu za su ce soyayya ce ta gaskiya kuma a siyasance ake yin ta. To komishina ne, yanzu akwai komishinan da dai kira mai girma gwamna ko kallon wayan bare ba, akwai mai komishinan da dai rubuta proposal in ta je ofis ɗin gwamna ko kallon ta ba zai ba. Yaushe Tampan ya zama jami'in gwamnati da har ya san haka? To ni ba ɗan siyasa ba ne, ba na zuwa ofis ɗinsu ne, su suke gaya mana. To in kuma ba haka ba kaga su ne makaraitan, ai mu abin da suke gaya mana nake gaya mana.